kan wanda yake aiki da alqur'ani Allah zai gadar masa da wasu ilmummuka wanda da bai san su ba. Man amila bima alima warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Duk wanda ya aiki da abun da ya sani Allah zai gadar masa ilimin abun da bai sani ba. Shi yasa ubangiji ta ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Idan kun ji tsoron Allah, Allah zai ba ku wani ma'auni ilimi da za ku dinga bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Ka gane wannan daidai ne, wannan ba daidai ba, Allah sai ya ƙara maka fahimta. Amma idan baka aiki da abun da ka karanta din, to kuma duhu zuciyanka za ta ƙara yi. Inaratul aqli yazdadu tanwira. Hasken hankalin mutum yana bishewa idan yana bin son zuciyarsa, wato yana sabawa Allah. Amma mai sabawa son zuciyarsa, mai aiki da alqur'ani da sunna, za ga zuciyarsa tana ƙara haske kullum. Imamu Shafi'i da baya iya rike karatunsa, ya kai kukansa zuwa ga malamin sa Waki'u, me yace masa? Yace ka daina sabon Allah. Shakawtu a hifzi wa arshadani ila tarkil ma'asi wa 'allamani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li 'asi. Karatu yace mini ka daina sabon Allah don ilimi haske ne, sabon Allah kuma yana bishe wannan haske ne. To kaga duk lokacin da kake aiki da alqur'anin, to kana ƙara izza da daraja da kuma basira wajen fahimtar sauran ilimi. Idan ka bijiro alqur'ani baka aiki da shi, Allah sai ya mance da kai a duniya da lahira. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. So da duk wanda ya baya karanta shi, baya fahimtar ma'anarsa, baya aiki da shi, to za a tashe shi ranar alkiyama makaho. Sai ce ya Allah me yasa ka tashe ni makaho bayan da ina gani a duniya? So ubangiji ta ya ce ai haka ne, ayoyin mu suka zo maka sai ka mance da su, ka ƙi kai aiki da su, kai ma yau za a mance da kai a cikin azabar Allah. Gashi ya sani, ya haddace bai aiki da shi ba, sai je shiga wutan jahannama. Kenan wanda Qur'ani zai ce ta fa, wanda zai shigar da shi aljanna a ɗaukaka darajarsa shine wanda yake aiki da Qur'ani. So wajibin mu ne ba mun haddace mu dinga karanta, mu fahimci ma'anansa, sannan kuma mu dinga aiki da shi domin mu samu ɗaukakan 100% ta duniya da lahira. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wayannan ma da ta alƙur'anin na addu'a Ubangiji ta'ala ya musu albarka a rayuwansu. Allah ya ƙara musu ilimi, Allah ya ƙara musu imani da tsoron Allah. Ubangiji ta'ala ya sa alƙur'ani shine wato hanyar shigan su aljanna.